aka ce annabi in ya tashi sallah yana cewa Allahu akbar, mutane su kiyaye, ba a jan kalma, ba a cewa Allahu akbar, a Allahu akbar. To annabi yana da matakai uku da yake yi, waɗannan matakai uku ga su. Wajen ɗaga hannu, ko dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsaye haka, da farko tukuna mu duba yadda annabi yake aje kafar shi a sallah haka, suna fuskanta alƙibla ne. Annabi baya aje kafafuwan shi haka, wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan gabas maso arewa haka, kamar zai zama gola. To gola ne yake haka, manan zai tara kwallo, ba sai haka ba don ka ta samu osi ta wuce koko. To annabi ba haka, haka annabi yake, yana miƙe su ne straight forward, suna kallon gaba. Haka hadisi ya ce, don haka ake. Don haka kun ga in aka yi haka yanzu, in aka zo haɗa sahu ba matsala ke. Amma in aka yi haka, in aka zo haɗa sahu sai ku ga an samu dama haka, mutum kamar gwami. Don haka ake yi, a miƙe waɗannan ƙafafu su haka. A nan zan faɗakar da mata, da ana cewa mata in sun zo sallah su haɗa ƙafa haka. To malaman hadisi kun san su suna bincike. Malaman hadisi suka ce sun bincika sun gane hadisin da ya ce ai haka ba daidai ba ne, hadisin ba mai kyau ba ne, yana da matsala. Don haka sai suka ce da namiji da mace in suka zo sallah za su buɗe ƙafarsu. Wasu suka ce wai ai an ce mace ta haɗa ƙafarta ne don kada wani abu ya zubo a farjinta. Sai malaman hadisi suka ce ai ko ta haɗe ɗin, in dai wani abu zai zubo a farjinta zai zubo, domin haɗe wannan da te bai ɓame ainihin al'aurarta ba. Don haka da mace da namiji za su buɗe. To wasu na yin kuskure, suna ainihin buɗe ƙafarsa haka, sai ga wani ya zo diye haka, ya ci mutum ɗaya da rabi a sahu. Ba haka ake ba. Wato sallah abin a natsa ake yi, yadda ka san tsayuwar soja in ya tsaya kaga yana motsi, to haka ake natsuwa. Ƙafafuwanka su fuskanci alƙibla haka, mu kiyaye. In ƙafafuwanka suka fuskanci alƙibla, to sai hannaye kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga su ma suna fuskanta alƙibla, ba yadda ainihin wasu suke yi baka ga mutum yana haka, yana ɗagowa haka. Wannan haka da za ga mutane ne, kuskure. Haka kawai straight sai annabi ya miƙe yatsun, dubi yadda ake miƙe su haka. Ba za su zaka in ka to wa kake da kuwa, Allah ne a gaban ka ba. Ya kamata mutane su kiyaye, kan mutum ka ga yayi wani haka, Allah fa a gaban ka. Saboda haka miƙe yatsun ake haka zara-zara, ka miƙe su. Wasu wai sai kaga sun yi haka, wannan babban yatsan sun ballake shi haka. Ba haka bane, miƙe su ake haka. Ina fatan mun gane, ana miƙe su ne gaba ɗaya. In aka miƙe su ɗin nan gaba ɗaya, to wajen ɗagawa annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin ɗayan abu uku. Ko dai haka Allahu akbar, wato yana ɗagawa yana kabbara. Allahu akbar, yana ɗagawa yana kabbara, yana gama kai hannun shi ya gama kabbarar sai ya ci gaba da sallah. Ɗaya kenan. Ko kuma sai annabi hannayen shi na ajiye haka, sai Allahu akbar sannan sai ya ɗaga. Ko kuma sai annabi ya ɗaga haka sannan sai Allahu akbar. Ɗayan abu uku mu kiyaye, ko dai Allahu akbar, ko Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar. Ɗayan abu uku, duk wanda kai yayi daidai. To malamai suka ce an fi son wata ran kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, ya fi lada. Ko mun gane? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka zo sa hannunka baka tabawa nan, kaka taba kunnanka haka, za ka sa daidai da kunnanka ne, saiti aka ce haka, ko kuma saiti da kafaɗinka. Kuma ka ɗauki abin a sauƙi, don wani in ya zo yi sai ya daddafa waɗanda ke damu da shi haka. Haka Allahu akbar ko Allahu akbar. Sai mu kiyaye, da maza da mata duk haka ake yi. Wasu suna cewa wai in ka zo za ka iya yin haka. Mai yiwa kamar yara yanzu za su ga wannan kamar abin dariya, amma da na san muna primary school an rinka koya mana haka. Har akwai littafi jagoran masal mai sallah, za ka ga an yi hoton yaro ya yi haka. Malamai suka ce an bincika an gane yin haka din bai tabbata daga annabi, abin da ya tabbata shine haka. Ina fatan mun gane, saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To sannan
yanzu ka ɗaga hannunka ka yi kabbara, me ya rage? sai ka ainihin ɗora hannunka a ƙirji. Da maza da mata da yara da manya duk haka sunna ta ce. Manzo Allah ya ce haka duk annabawa suke sallah, duk annabawa ya ce haka suke sallah, suna ɗora hannunsa a ƙirji. To hannun hagu shi ake ɗorawa a ƙirji, ba a ƙasan ƙirji ba a ƙasan kan ciki ba kan cibiya ba haka ba. A'a, wannan wasu ne cikin mazhabin Hanafiya, shi yasa za ga mutanen Indiya, Pakistan, Bangladesh sun fi yin haka. Amma abin da ya zo tsantsa a cikin sunna shine a ƙirji, sai ka sa hannunka na dama wannan haka ake yi. Wannan hannun naka na dama sai ka rufe wannan na hagu daga tsakiyar wuyan hannu nan, kaga daidai wuya hannu, to sai ka yi haka, sai ka shimfiɗa yatsunka 5 sai ka ɗora haka. Wannan shi ake kira alwadu'u, ɗora hannu ɗaya akan ɗaya.